da yarka mun daidaita tana so na ina santa, sai na ce maka ka bani auren yarka sai ka ce a kai kuma babba da za ka zama auren yata, ce eh to ba ta amince tana so na ba ai yadda ne kuma ta yadda, sai ka to zan baka auren yata amma da sharadi ni ma za ka auren yarka. Yanzu kaga anan ni zan auri yarsa ne a ina santa ina kaunarta, tana so na tana kaunata, amma shi yanzu zan ba shi yata ne a babin tilas dan ya ba na yarsa. Ta gefe guda kaga ba a cutar da yarinyar da ni zan aura ba saboda akwai so da kauna, amma ta gefe guda shi wanda zai aura an cutar da yarinya saboda tsakanin da ba zuwa kauna. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma aure matan da suke son mu muke son su, in kul wadudal waluda. Misali ce ku aure matan da suke son ku kuma kuke son su. Ba so ka aure macen da kai kike son ta ba ta son ka, ko tana son ka kai ba ka son ta, musulunci baya son wannan. So da zama da ake so a yi cikin walwala da farin ciki. Da haka a cikin auren shiga ya akwai cutar da ita yarinyar. Sannan abu na biyu kuma shine yana kaiwa zuwa ga a haramta wa yarinya ba ta sadakin da ya cancanci ta. Yanzu akwai yarinya da mai yiwa babanta idan zai auri yar wani aka ce ba da 50,000 saboda yanayin ita yarinya zai ba da 50,000, amma wanda shi wancan zai nema albarkacin baban yayin da zai aura yayin da zai ba shi yassa mai wa ce nema ba na 50 din, amma asali zai yi sadaki ta waccan yarinya ta biyun ya fi sadaki yarinya ta farko. A gida ɗaya ana zuwa a nemi auren wa ya da kanwa, amma ka samu sadakin kanwa ya fi sadakin ya, ko sadakin ya fi sadakin kanwa, so da su qualities da sai yadda ya possessing wanda kanwa ba ta possessing ba. Misali yar ta haddace Qur'ani, misali tana da digiri a hannunta, misali tana da aiki a hannunta, misali kamammiya ce. Abubuwa da yawa ne ake iya kalla ya zama wanda zai aure ta ga qualities din ce biya sadakin da yawa, haka ne ba? Ita kuma wannan ga ta nan buladiyo, dama cikin ya kai ta ƙauye, da aka yi ta kauye a can ta girma, sai da ta girma sai yawa ya yau na aka cuta sada da ke birni. Matsala ba ta faruwa, har yanzu ma su ce irin wannan za a canza a kan sadakin, wannan an bata 50,000, wannan mai qualities da yawa ta yasa a bata 50,000, an zalunce ta. To shi yasa musulunci bai yadda idan har za a yi da za a yi wannan auren, musulunci bai yadda saboda akwai cutarwar da ake wasu matan. Sannan abu na uku na illarsa, idan yanzu muka canza na baka yarka ka bani yata, na baka yata ka bani yarka, muka canza, su yaran ba lalle su bai da aure ba, wanda kuma Allah ya daura wa ƴaƴa mata san shi ba, wannan zai bayi zuwa ga su yaran ga aure a kansu, ga ba sa biyayya, a jefa rayuwarsu cikin tafiya wuta a lahira, a raba tsakaninsu. Wannan shine auren shiga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To amma malamai suka ce yanzu ni ba ni da wani kes da yarka, kana da ya, na ga yarka, na biyo sawu, na zo na tambayi izini ka bani izini, aka yi magana ni da yarinya muka daidaita, aka yi aure, ba wani condition, babu wani alaka tsakaninka kai da yata, babu na aure ta, aka daura aure komai da komai. Wala Allah misali ranar aure ana kawo kaya, kawai sai kaga wata yar fara-fara haka ana cikin masu kawo kaya, kace kai amma wannan ga tana yarinya karama ko masha Allah ta mun wallahi, sai ka ce ha to ai yarkan da ka ba mutumin wannan yar shi ce ai. In yanzu ka koma ka same shi ka ce masa to kyan bashin an ci shi a biya yadda na maka alfarma ni ma ina bukatan kaman alfarma, me faru ai a kawo kaya na ga wata kaza wannan kesin chapter closed. A lokacin da ake neman auren wannan babu ishin ita wannan, da haka babu komai. Nawa ne kakan ga wani yakan je gidansu wani auro yarinya, shi ma dan gidan sai ya ga yar gidansu, shi wancan din sai ya ƙara aurowa, ayi exchange. Ba yana faruwa ba? In dai an ji auren mutu'a ne ana lalata shi bi ghairi talaqin, shi ba sai an yi saki ba dan dama ba aure bane. Ko an daura da sunan aure, an ba da sadaki, auren wucin gadi, auren wata 3 ne, auren wata 4 ne, da sunan aure aka yi shi wata 3 wata 4, ba aure bane, an ji an yi zina ne kawai. An yi zina ne kawai. An yi zina. Wa yajibu fihi sadaqul mithli, kuma wajibi ne idan namiji ya tare da mace da sunan wannan auren, to wajibi ya biya ta sadaqin irinta. Idan irinta da qualification ɗinta, yanzu misali
da ban san yanzu ba da a universities kakan ji labarai a universities haka tsakanin saurayi da budurwa ana yin wannan auren raya labor ana yi saurayi da budurwa auren semester marriage campus marriage za su yi aure tana hostel yana hostel amma sun san inda suke zuwa a ya dauke ta su je hotel wai da su yi zina gwanda su yi auren semester idan first semester ya kare kuɗi sunan aure ne kaga aure ba ce ba amma yana jefar da haddi ga mutum ba wa mutum haddi dan ya auren mutu'a ba wa mutum haddi wa yulhaqu bihi alwaladu idan kuma a wannan zaman aka yi sa'a ta samu ciki dan shi ne ba dan shegi bai dan shi ne amma auren lalacin aure ne wa alaiha al-iddatu kamila ita kuma matar za ta yi cikakkiyar idda idan ran da suka gane cewa ai auren mutu'a ne aka gane aka raba auren to daga ranar za ta yi idda za ta iddan wata 3 idan ma wadda ba ma buciyar jini bace idan mai jiciya ta jini guda 3 sosai ma dan shi ne ai zai ci gado dan shi ne sosai ma kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramtar da auren a farkon musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada halaccin sa kamar lokacin da aka je bude garin Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbai dama su yi da kuma shekara Abbas manzo Allah ya ba sahabbai dama su yi daga baya manzo Allah ya haramta shi tahriman muabbada tahrim na har abada annabi ya ce na haramta auren mutu'a har abada tunda zaka gane dan shi'a dan sarrai ne hadisin auren mutu'a da hadisin cin jaki hadisi ɗaya ne kuma hadisin na sayyidina Ali bin Abi Talib ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a ne shekara Khaibara da kuma cin naman jakin gida a hadisi ɗaya sayyidina Ali ya faɗa sai suka ɗauki ɓangare na biyu na hadisin suka haramtar da cin naman jakin gida amma suke auren mutu'a ba cikin shi akwai auren kala-kala ba last year kudo binciken da BBC ta yi a Iran mutum ɗaya za ka samu yana cewa ya auri mata 80 tsala-tsalan 'yan mata fa ka samu mutum mai shekara 60-70 ya samu 20-30 na kudinsu na can 50 ya ba wa yarinya 30 ya ba wa yarinya wani auren wata ɗaya wani auren sati 2 wani auren wata 3 wani auren haka ake ta yin wannan auren duk a irin wannan auren wani ya aure ta wata ɗaya wani ya aure ta wata 5 wani ya aure ta wata kaza wani ya aure ta haka Iran fa nace ai nasu yesu ne a wani yaƙi da ya afu a fatu makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da daman a wannan fatu makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kwata zama auren da aka yi a fatu makka ma na mutan kwana 3 ne a farko da manzon Allah ya ga damuwar sahabbai zuwa ga bukatuwa da matayen manzon Allah ma gari ne sadakin yan kwanaki 5-6 sati ce ta yadda yace a zamanin manzon Allah haka muke yi haka zamanin sayyidina Abubakar Siddiq zamanin mulkin sayyidina Umar bai san ana yin abun ba har yanzu ba tunda Umar ya san annabi ya hana lokacin da aka samu kesin Abu bin Hurayth sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne shi ma sai na Umar ya ji labari ya ce ha annabi fa ya hana wannan abin sai ya ce ai ba ni kadai nake ba yi ai wani ma yana yi wani ma ya sai na Umar ya sa gaba daya tara su ya ce shin ba ku ji manzon Allah ya hana ba ya ce wallahi ya Umar ba mu sani ba sai na Umar ya tabbatar musu da hujjoji da sahabban da suka ji bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan kuma suka daina suka bari a sannan malam sai yake cewa wala yajuzu nikahu fil abin da yake cikin cikinta haka wadda aka saka ma iddata shine haife abin da yake cikin cikinta ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna Allah ya ce ma abuta ciki cikin mataye idda su shine su haife abin da yake cikin cikinsu idan mace mijinta ya mutu idan ba ta da ciki to da za ta yi zaman wata 4 da kwana 10 ne wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 Allah ya ce wadda suke mutuwa cikin ku su bar mataye Allah ya ce matayen nan za su zauna suna zaman idda har tsawon wata 4 da kwana 10 da haka a wannan tsakanin iddan haramun ne ka aurmaci idan mace tana iddan saki daya shi yasa kake ganin hikimar musulunci na idan ka saki mace saki daya aka ce la tukrijuhunna min buyutihinna
wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Allah ya ce ku maza idan kun saki mataye, Allah ya ce kada ku fidda su a gidajensu, su ma kada su ce ai da gidan ubana ka auro ni da haka zan tafi gidanmu ba dai ka sake ni ba, kada ita ma ta fita. Dokar kan mutum biyu take aiki, namiji zai ce ta zauna, mace ta ce ta kuma ba za ta zauna ba. Wallahi ba daidai bane. Ki zauna a gidan ki idda, jini 3 ne, wata 3 ne, ki zauna, la'alla Allah yurithu ba'da zalika amra, wa la'alla zaman Allah ya gyara. Idan da rashin kunya kike mishi sai ga kin nutsu, idan da magana ce baki iya ba sai ga kin koya, idan da kaza ne sai ga kin gyara. A dan zaman nan sai kiga cikin taimakon Allah kuskuren ya gyaru sai ya ce to shikenan wancan na maida ki. Idan kuma shine yake zalunta ki kuma ya bayi zuwa ga sake ki, to cikin taimakon Allah zai gane kuskurensa sai ya maida ki. Idan da yana ganin ba ki da amfani ne kwata-kwata, a zaman yanzu kuna gida ɗaya amma ke ba matar shi bace, kina idda ne, to zai gane amfanin ki sai ya dawo da ki. Duk wannan hikimomin yasa shari'a ta ce kada a fitar da mace a gida, mace kada ta fita a gida. Amma wasu iyaye suna ganin kamar burgewa ne, an saki iyarsu su ce ya sake ki ya sake ki, kan su je gidan ma sai sun dauko mai pick up. A bayan pick up ko a gaban pick up za a ga mamar yarinyar ta zo ta. Tsaya ina zuwa da kayanta za su koma gida. Wasu ma idan suka fusata daga wajen su jin ma sai da kaya. Irin mata dillalan nan. Wai nufin wai ba su ba shi kenan, ba za a ƙara mai da auren ba. Yaran yanzu ku je ku sai da kaya, za ku sake siya. Nawa za ku ga yarinya sun yi kaman yakin Badar ita da mijinta, an yi yaƙi kaman yakin Badar. Wallahi ba za ka taɓa tsammanin za a yi sulhu ba. Dama ta yi ta gaya wa iyayenta, shi ma ya ta gaya iyayensa, aka yi saki, kuna ganin ai shi kenan alhamdulillah an rabu. Cewa ga an kira ta waya ta fara shiga ɗaki tana murya ƙasa-ƙasa, shi ne. Na rantsi da Allah, kaga an fara rigima da yarinya tana cewa na yadda hakan zan koma. Ni na yi wani kes da mijin mai duka ne ma, ba fa dukan wasa fa, bel yake cirewa fa. In ya tashi duka bel yake cirewa, ya bata kashi sosai. Yayi ɗaya aka yi zama, yayi biyu aka yi zama, yayi 3 aka yi zama. Baban ya ce to idan za ki koma, ta ce baba zan koma haka. Na ƙarshe baban ya ce to wallahi ni dai a ji a kashe wani. Ta ce a'a tana son abin ta. Baban ya ce to in ya ƙara dukan ki karki zo, ta ce ta yadda. Ranan da ya tashi aka kira shi aka, baban ya ce to ga abin na faɗa. Ya ce baban Allah da zamu kiyaye, waya suke a ƙasa-ƙasa. Da ya tashi mata dukan sa'ansa, dukan namiji. Zan koma suwana kan wallahi suwana na ba wai ka bar maganar dole sai yayi duka. Ai shi sa nake gaya maka wani lokaci a irin yaran yanzu, if you want to intervene, know the kind of person da ne. Lokacin da ka ta hudu kwana 10 yayi, ba laifi ka je ka ta'aziya fa, ka je ka ta'aziya duk babu laifi. Ai ashe mai gidanki ya rasu wallahi, kai to Allah ya ji kanshi, yafe masa, Allah sa ya huta. Kuma dama ga ki alhamdulillah mace ce mai nutsuwa tun kina ma budurwa, akwai kamun kai, akwai tarbiyya. Ai babu namijin da zai samu daman ya aure ki kuma ya zama bai aure kin ba, gaskiya zai dan yi wahala. Ai baka ce kana son ta bai, cewa kai babu wani namiji. Shi yasa Allah yake cewa ai babu ne fi ka dan yi jirwaye mai kaman wanka. Wannan amma tasrih qarara a ba su ka dan yi jirwaye hakan nan. Ka ce babu namiji da zai ganki a matsayin zai yana da mai same ki a matsayin mata kuma bai same ki ba. Ai kowa inda ya ganki same ki a matsayin mata ai zai aura ai. Ko kuma ka ce mata idan Allah ya sa kin gama idda ki sanar da ni, shikenan. In kin gama takaba, Allah ya sa takaba ta kare, to da Allah ga nan ba ta nan, ko text ki min ki ce min kin gama, in na so ni kuma ina so sai in zo mu dan shawarta mu ga wani hanyoyi za a wajen inganta rayuwarki da rayuwar su waɗannan yaran. Su waɗannan yaran a kula da makarantarsu, ke kuma a ga me ya dace da ke. Carlos ai ba ce kana son ta bai, kace za ka duba abin da zai inganta rayuwarta. Daga cikin inganta rayuwarta akwai maida ta makaranta ai, ko dama ai Allah ya ciwa ya karka fito karra, kai abin da idan aka ritsa ka zaka ce ni fa ba haka nake nufi ba, kana da wani wajihin daban. Haka ake bukata.
me ka dinga dan shimfiɗa ka ko su ɗaya ko ya wuce su ɗaya ma bale amma kada ka fito fili duk da ya zama a shimfiɗa zai tsaya a dan dinga dan dai fushin kaɗan ce wai da naki saura kwana wata ƙare ne ce wallahi saura kwana 40 ku ce Allah ya kai mu da lafiya Allah ya kai mu kai kwanakin da fa ba sa sauri wallahi wa yata'abbadu at-tahrimu fihi bil wada'i fil iddati kai da ta aure har abada ka sani tana idda kuka yi wani dabo ka aure ta in bincike zo gano cewa tana idda ka aure ta kai da ita za a raba tsakanin kuma kai da aure ta har abada ba za ku yi aure ba ai wannan akwai ma dan hankali kaɗan ma biyu astaghfirullah kwana biyu ko kwana uku ne wai ta kasa haƙuri wai ta kira tsohon sauran ta gidan yazo suka yi zina na ce mata amma mijin naki dama auren dula aka ce wallahi malam auren soyayya ne auren lalle na ce mi fara da ta ce wallahi ka ila ilaha illallah Allah ka tsare mana imanin mu miji ya mutu idan naga mutum ya shiga aikin gwamnati yana sato kuɗi ko yana tarawa irin waɗannan matan ne yanzu haram wallahi tausayin shi nake ji Usman maganan fa Allah muke yi irin waɗannan ne zaka je ka taro kanka masifa ka je kabari malaika ya dake ka Baba Saliu ko kalla abin da Allah gwani akan irin waɗannan ne zaka je ka ciyo masifa ka mutu ka bar musu ka je malaika ya dake ka su suna nan suna wani har Allah daban kai ka je malaika yana baka kashi na ji na raba wani gado tun daga lokacin da shiga hankali na da mamar mamacin da matan mamacin guda biyu na raba musu miliyan 4 da kusan 900 haka da za mu fara raban gada na ce to mi addu'a muka yi addu'a na yi rubutu na sa suna na faɗi abin da ba kowa wallahi al'azim wani abin da ya tayar min hankali shine matan nan da muka gama raban gadon ba wanda ta suna da cewa a wa bawan Allah nan addu'a ba wanda ta tana cewa to ya kamata a mishi na yi addu'an da ya buɗe zama ba alhamdulillah ai ya kamata shi da yayi wahalar ya tara kudin aka raba ya kamata matarka ta ce a masa addu'a na kuwa ta shiga daki nace kun shiga daki ba suka ce eh malam ba ka ce ya kare ba nace eh ya kare mama sai naga ta fashi da kuka mahaifiyarsa naga ta fashi da kuka nace baba yi shiru tace malam dole in yi kuka mana lokacin da yake raye akan wayannan matan zagina ne kawai bai yi ba da ya mutu idan ta har damuwa ya samu saboda yawan kuka amma akan matan shi suna gida da uwarsa da matan har damuwa ya samu da mahaifiyarsa yace har zai cire ta a gidan shi ya nema mata gida saboda tana shiga harkarsa da matansa kaga fa irin matan ba fa cewa nake kuki matayenku ba sai dai ni ina advising ɗinka kar ka yadda ka tara kanka jagwal dan irin wayannan ban ce duka kuma haka suke ba sai dai akwai bara gurbi kamar da ka samu ma a cikin mu akwai bara gurbi amin ya rabbi wa yahrumu at-tasrihu bil khutbati fil idda haramun ne ka fito karara ka ce mace ina son ki mijinta ya mutu ka kira ta a waya ka ce mata da Allah kin gama idda zan aure ki haramun ne in kin gama idda ina nan ina jiran ki zan aure ki ba a so wa ta'ridu bil qawli bil ma'ruf ba amma ka dan bujiro da zancen da magana ce mai kyau cikinta akwai alaman nema amma ba a fito karara ba wannan babu laifi mace mijinta ya sake ta saki 3 kai ka san saki na 3 ne babu laifi ka dan bujiro da bayani ita ma mai bayan wata 3 ai za ta yi idda saboda tabbatar ba ta da ciki ai za ta zama wata 3 tunda ba auren wani akanta babu laifi ka dan nuna hajarka hakan na wanda mijinta ya mutu ita ma babu laifi ka dan nuna bukatarka amma kar ka fito karrafa mithlu an yaqula inni fiki laragib kaman miji ya ce kaman namiji ya zo ya ce mace kai gaskiya da kai ko kuma ka ce dan ba nan ban waiki mun miki dan gaggaisawa lokaci bayan lokaci to babu laifi ko ka ce mata duk lokacin da kike da bukata ki dinga kawai ga nan ba na ba sai ki yawa kawai ki min text insha Allah zan dinga dan turo abin da ya dace kuma ce ta lissati zan dinga baki insha Allah 30 har zuwa daga nan ki gama idda kuma sai mu zo mu zauna mu ga me ya kamata a yi kanwar babar ka shaka na bata 30 lissati a to ba kanwar babar ka ba
me za ka ɗora ba wa 'yar mutane 30,000 duk sati ba ishu akwai ishu mana ha mata nawa ne mazajen suka mutu baka ji ka ba su 30,000 ba maza da mata nawa suke zawarci wadda sun fita bukatan 30,000 din baka ba su ba sai ita a to ka gani akwai bayani ai to daga baya shi sa Allah yake cewa wala junaha alaikum fi ma aradtum bihi min khidbatin nisa Allah ce babu laifi a gare ku mazaje cikin abin da kuka dan bijirar da shi na dan neman auren mata babu laifi awakanantu fi anfusikum kun Allah ya ce ka dan yi kinaya a karan kawunan ku ka dan yi kinaya kace mata wala kuma alhamdulillah kin ga shekara ki 5 da aure ko 4 da aure kuma wallahi alhamdulillah ga kinan dai kaman fa baki aure ba ai yanzu kin fa budurwaye da yawa ai kyan gani namiji in zai samu irin ki to ina mai hada shi da irin budurwayen layin nan kuma ba talla ciki alim Allah sai Allah ya ce Allah fa ya sani annakum satadhkurunahunna Allah ya ce za ku dinga ambata kar wani ya kuskure shigo kar ki ba kowa kofa da haka yanzu dai auren ba zai waso da kina idda amma kina gamawa kawai ta buwe illa an taqulu qawlan ma'rufa akwai da mijinta ya rasu ko aka yi wata saki uku ne tana idda sai ta ga take-taken babanta zai daura mata aure da wani ta gama idda sai ta yi sauri ta samu wani suka gama maganan aure ba kyale shi za a yi ba kamata ya kama shi a kai shi gaban alƙali alƙali ya sa a masa bulala duk girmanka bulala za a maka sai ka san mijinta ya mutu da ina sani yaushe mijinta ya mutu watan da ya wuce yau kwana 30 ga text ɗinka wannan ba nan manka bane kace kana son ta alƙaci ku cire mu rigarsa a cire maka riga ina mai duka a samu wani gabjejen ƙato ce gani ce ba shi 15 alƙali ya baka 15 ce ƙara mishi 5 cikato wannan gyara ne za a mishi wannan gyara ne ka ba shi 15 alƙali ya maka bulala ce ina sake ji kuma sai na sa an maka 80 mutumin banza ta shiga tafiya alƙali ya kore ka ka'ida ne saboda wani zai kiyaye zuwa gaba ka san wannan da gaggawa gani yake kamar tana gama iddan wani zai mai ɗauka ɗaya ita kuma mace wani abu da nake so maza mu gane wallahi ka riƙe in dai mace matarka ce wallahi sai ka aura inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar idan mace ba matarka bace idan har ya halatta a auri kanwa uwa amma gaban 9 digits din duka daidai ne kawai wannan farkon ne 8090 shine shi ba mata zama 70 aka bashi ya kira kuma dama mace aka bashi nan ban zai kira sai ji mace ta dauka sai ce wance ce a ba ita bane sai ce iko Allah ke din wace ce tace a ni fa wance ce fa kuma duk tana gade kana ina ce ina gari kaza a ikon Allah wanda nake nema fa gari kaza take ce to ikon Allah ni dai fa ina anguwa kaza ce ikon Allah an bani namba kuma aka ce min namban ta ne shikenan sai ce to wannan din dai ba ita bace gaskiya ke din wace ce ita sunanta wance sai ce ikon Allah shikenan ya kashe dan wannan muryar da ya ji ashe ya jiyo matarsa wallahi daga ran namba sai gashi ana bukatun aure kaddara ne ko ba kaddara ba kaddara ne da haka ba abin ka tada hankalin kamar ya du'o dai kana ganin cewa ai to idan ban yi gaggawa ba idan ban yi da wuri ba ka san matan ne yanzu yayin nan tana girma wani zai mun dauka daya ba wani magana dauka daya shi dauka dayan in ba ka da kuɗi kai hakuri kawai dama za ma dauka daya wallahi kar ga tana cewa I love you ina son ka kana mata wanka kana mata kwalliya na banza ne me kuɗi yazo wanda daukar rabin dauka ma zai ma ba sai kai guda bola ha zai ma dauka daya da haka ubangiji in ka yadda Allah ne yake yin komai Allah ya kaddara matarka ce to matarka ce ba matarka bace kada kai sabon Allah wai dan ka samu mace kada ka ce zaka yi asiri dan ka samu mace kada ka ce zaka bi duk wasu hanya dan ka samu mace ba du'o dai bane a fiyesin ba du'o dai bane mala yace wa yuzul hurri wal abdi okay mala yace wa yujuzu kuma ya halatta lil hurri gada wal abdi da bawa nikahu 4 hara'ir ya auri mata guda 4 musulmai au kitabiyat ko kuma kristoci musulunci ya baka dama kana da ko kana bawa ka auri mata bayi guda 4
ko ka auri 'ya'ya guda 4 ko ka auri kristoci masu bin littafin attaura ko injila guda 4 farsa dan kwali ne. Idan kuma kana so ka tara mata 4 gaba ɗaya duka su musulmai, idan kuma kana so kai 50-50 biyun ka auri musulmai, biyu ka auri kristan, musulunci ya baka dama. Amma fa malamai suka ce ƙa'idojin addininka ne yake kan aurensu. Idan yanzu kana da mace musulma sai ka tara da ita, kai da ita za ku yankan janaba, haka ne ba? Idan ka auri kristan, in ka tara da ita ba ta isa ta ce ita babu addinin ta ba ta isa ba. Abin da yake kan addininka yanzu ya koma kanta, ita ma sai ta yi wanka. Ko da ba ta sallah, ko da ba ta kawai, sai ta yi wankan da shari'ar addinin ka ya daura maka, sai ta yi wanka dole. An fahimce ni? Sai ta yi wanka. Da haka kana dama ka aure su, amma Allah sai ki shaidin za ka aure ahlul kitabi din, Allah ya ce ku nemi wadda suke da kamun kai, masu kamun kai wadda ba sa yawo. Walil abdi, Allah ya ce hakan nan ma, ya ce hakan nan ma kuma bawa nikahu arba'i ima'in, yana dama ya auri bayi guda 4 muslimat musulmai. Wal hurri zalik, hakan nan dama yana da wannan daman idza ka shar'anat, idan yaji tsoron zai fada zinace. Asali al-aslu an fi so da ya auri ya, to amma idan da ya ga bayi da hali da daman auren ya, saboda auren ya a dadin yana da tsada, baiwa kuma auren ta babu tsada, to yanzu da babu laifi ya je ya auri baiwa. Amma abin da ka san me yasa aka ba a so auren baiwa ne? Idan ta haifo ƴaƴan ubangidanta ne. Kai aya ba ga ubangidanta ba? Kar ya fada zina, amma ya sai shi kake ganin dadin aka samu da zai auri baiwa, daga ya dan samu wadata sai ya auro sai ya saki baiwa saboda ƴaƴan shi su samu yanci. Ai malan ya zama ba idan ba yi da dukiya. Allah madaukin sarki ya halatta wa namiji auren mata, fankihu ma tsaba lakum minan mata daya, ku dinga kishi kai da ita. Ita ce kishi da kai ne kishiyarta, amma tana da wata abokiya ba ka hada su ta yi ba, kai kana gefa kana kallo. Wato da Allah ya fara da biyun akwai hikima barjak a cikin guda biyun nan. Da Allah ya ce ya fara da biyu, sai fa ba za ka kai adalci bane aka ce ka je guda daya. Allah ya sa mun gane. Na? Na addininka sharaɗi, shi sa ma malamai suke cewa asali musulunci ya ba mu dama mu auri ahlul kitabi ne, an gane? wa ta'amul ladina utul kitaba hillakum wa ta'amukum hillu wal muhsanati minal mu'minati wal musahhina minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsina ghayra musafihin. Allah ya ce zamanto masu kamun kai ne ba masu yawo ba. Idan ka auri ahlul kitabi da sharadin ƴaƴanka addininka za su bi, ba maganan wani wai option for religion, babu. Wai yara sun ga dama su ba dinin mace mamansu, sun ga dama su ba dinin babansu, babu wannan a musulunci. ƴaƴanka dole addininka za su bi, kawai wannan shine, ba wani option B. Option din ɗaya ne, addininka za su bi. Kuma idan kana aure da ita kana kan addininka, kuma sai Allah ya jarrabe ka sai ka mutu, ƴaƴan nan malamai suka ce ƴan uwanka musulmai danginka su su karbi yaran. Ba a yadda a bar mata ba, ta jirkita musu addini, ba a yadda ba kwata-kwata. Amma na taɓa ganin wata mata, kai Allah ya wannan mata Allah ya sa ta musulunta. Wannan matar na santa, na ce ka na jima fa a babin tarbiyya, wanda yaran da suka samu tarbiyya irin wannan yayan ba. A dokan gidanta shine baban yaran, tun kafin baban yaran ya rasu, dokar gidanta ta tambayi tsare-tsaren addininmu na musulunci, aka gaya mata. Irin mutanen Sadan Borno ne, ka san a gida yana samun dama ai yawa. Dokan gidanta ƴaƴanta sun tashi qiyamul layli. Allah. Kuma dokan gidanta shine ƴaƴanta, ita dai Kristan ta ce, za su yi azumi Litinin da Alhamis. Ramadan yaran suna bacci, za ta farka karfe 3 na dare, ta musu abin sahur. Kas yaranta kuma da kudinta babansu ya rasu, da kudinta ta biya yaran suka Imam Malik.
da kuɗinta ta biya suka Imam Malik. Da muka zo rabon gadon su ya bar musu gida guda ɗaya a Dala. Da muka zo rabon gadon su na ce mata to amma ke a musulunci ba ki da gado. Ta ce malam na sani idan yatta ta kuskura ta kama yatta a waje da gele sai ta kusa kashe yarinya. Fa malam Umman Bukar mistakenly ta ga yatta da gele a waje bai ta kusa kashe yarinyar. Idan ta ga tana yin leki a kofar gida ta kusa kashe yarinyar. Full tarbiyya fa. Wani yazo yana son yatta babban sai ta gaya min tace me tsarin sai nace zai je tambayi izini ne a wajen dangin babansu. Tace akwai dan uwan babansu ko Amadu Ganari ko a ina haka. Tace je tambayi izini. Tace a ina za a yi nace a cikin gida. Ya je tambayi izini aka bashi izini idan ya zo gida zai shiga. Tace sai nace ku nemi karamin yaro. Tace gidanmu ba yaro dan yarinya na karaman tana SS2. Nace ku nemi yaro da yaro za a hada shi su yi hira. Daga farkon auren har ƙarshe complete is in accordance with Islamic rules and culture. Na kasa haƙuri wata na ce mata ki musulunta mana ta ce ma da lokaci ne bai yi ba. Ta ce idan lokaci ya yi zan musulunta. Na ce gashi kominki kuma wallahi ba ta da sa hijabi amma gyalanta ko matan ba sa irin gyalanta musulmi matan musulman ma. Rub jikinta. Ko mace ce mai bala'in kawai. In a house ka kunna mata TV kalla waste of time. Every day yarta babban na san a lokacin yarta babban da kai na da testing yayin tana da haddin izu 40 babu shaking. 2009 nake baku labarin nan. 2009 muka incident nan. Gwani 40 hizb no shaking ko ina ka ja. Kuma yarinya tsakanin magariba zuwa isha tilawa zaki yi. Asuba ta tashe kin yi sallah ki haddan sabon karatu magariba zuwa isha tana zaune a gefe kuna tilawa. Amma dai ba musulma bace. Amin ya rabbi idan Allah ya so ta dama sai ga ta musulunta. Kaga wannan ta kiyaye alƙawarin mijinta ko da ku bai rayi. To yanzu kafin ka samu irin wannan matan kaga ni zai bada wahala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.